Assalamu alaikum mata, yayin kwanciya da miji, jin daɗin miji da mace, yayin tarayya a gado ɗaya, ma'ana yayin saduwa. Lokacin da miji zai dawo, mace ta gyara gidanta, ta gyara jikinta, ta gyara inda ake kwanciya wajen sha'ani, wajen cin gindi, wajen shan bura, wajen shan gindin namiji, wajen shan nonon mace. Ta ƙawata shi da gadon shimfiɗa, ta kuma gawata shi da kayan ƙamshi a bisa ɗakin, yayin lokacin da za a hau sha'ani. Haba mata, ku dage, kar wasu majazan daga waje, mata su ƙwace mana mazaje, yayin da suke ba su gindi, suke ba su nono, su kuma mazaje suke ba da gindinsu, suke ba da ‘ya'yan gwalakensu a waje. San bai dace ba, dole mata mu dage, mu hana mazajenmu wannan baɗala. Ga matan banza, ga mu na sunna, ga mu na halal, wanda Allah ya halatta musu yayin shafa fatiha. Haba mata, kan ku ba da mu mana, yayin da za ku ringa kwanciya da mazajenku. Mace kar ta ringa sa kaya masu nauyi a tare da ita, ta kasance daga ita sai ɗan sketch mara nauyi, ko kuma ɗabbes mara nauyi, ko kuma in ta ƙaƙara ma, ta ringa kwanciya daga ita sai mayanin da za ta suturta jikinta kafin lokacin sha'ani. Haba mata, ga salon kwanciya, ga salon shan nono, ga salon shan gindi, amma sai mu ringa wasa muna zama. Wasu matan daga waje suna ƙwace mana mazaje, kuma mu zo muna takaici lokacin da mu ba mai musu da abubuwan da malama take faɗa yanzu. Haba dan Allah mata, wallahi billahi al-qudrat, in dai za mu ringa yawan mazajenmu abinda za mu faɗi yanzu, to wallahi ba za a ringa samun yawan zinace-zinace da yake yawa a cikin garin nan ba. Haba mata, ku ringa samun nonon mazajenku yayin da kuke kwanci. Shi kansa salon shan nona daban yake da irin wanda yaro zai wa uwarsa. Kin samu nonon mijinki, kina sha a hankali, kina ɗan janyo kan nonon da haƙoranki, kina ɗan tsotsotso ƙasan nonon namiji, ko kuma sabon salo na shafa ƙwaryar kanshi idan yana bukata, kin san yana muradi, ko kuma kunnuwansa yayin da ake ringa zira harshenki, kina dan zizzara mishi harshen a cikin kunnensa, tuni shi kuma zai ji kamar shi ne ya shiga cikin gabanki. Kina yin wannan, ko kuma ki canja sabon salo lokacin da zaki ringa dan mammatsa burarsa, wato gindinsa, wannan gindin mai daɗi wanda ake ba kowa yana tsotsa, mace mai aure. Kina tsotsotsa burar gindin, kina ɗan tsotsotsawa, shi kuma yayin lokacin yana ta janyo nonuwanki. Kima in zaki iya sai ki ringa ɗan zuro hannunki, ko guda ɗaya ne, kina ɗan shan gindin nashi, kina ɗan jajjanyo nonuwan shi kuma yana ta jajjanyo nonuwanki. Ko kuma ki kwanta, ki ɗan ɗaga ƙafafuwanki sama, gwiwoyinki su kalli sama, ki buɗa masa wannan ɗan ramin mai ɗan daɗin nan, wannan ramin wanda namiji yake ƙaunar shi, wanda yake ɗan zira wannan gindin nashi mai tsaho, yanda zai ji shi ɗan cip a cikin ramin nan naki, musamman idan kin matsu wajen sha'awar da kuka ringa ɗan mammatsa junanku, kuna ɗan tattayar wa kanku sha'awa, zai ɗan zira miki, ke kuma kina ɗan jan nonon shi, kina tsotso bakin shi kuma ya dage yana ɗan kai kawo a cikin wannan ɗan ramin mai kama da rijiyar da ke ɗebo ruwa. Shi kuma lokacin yana nan yana iyo a ciki, yana ɗan zizzira ta, a haka namiji sai ya kuma sake sabon salo,
ya ce matarsa juya min baya. Lokacin sha'awar ta ƙaru ta yi ƙarfi, kina juya mashi baya, kai kuma sai ka saka gwiwoyinka a bisa katifa, sai ka tashi tsaye, sai ka furkuɗa mata ita. A haka kai kuma kana yi ita kuma tana haka. Soka, zazzara, daɗi, ka zara min da ƙarfi, ka cire ta. Soka, daɗi, soka, dodo, ayo Allah daɗi, ayo Allah daɗi. Zara, ka zara min, ka cire, ka zara min, daɗi ginnan daɗi. Haba wance, ashe kana da daɗi. Wayo Allah, wayo. Kina yi shi kuma yana jinsawa, yana da zuzzur kuɗa miki ita. A haka har sai kiga ya gamsu da ke, ya zubar ke kuma kakkai sauran zarewa. Idan kai ka gama, ita ma sai ka bari ka ji nata nishaɗin lokacin. Ita ma in nata ya kawo, idan ita ma ta yi ambaliyar ta ya zuba, kowa ya biya bukatunsa, ka ba minti 5 baya kafin ka zare ta. Idan minti 5 ta cika, sai ka kakkacire dan Allah, dan Allah, amma za ka kuma yi ko dan Allah, kakkacire dan Allah. Ai zan kuma yi ki bari dan cire dan huta. Kin ka dan janyo mana tsiran can mu dan ci, idan muka dan ci sai kuma in kuma dawowa kanki, inda zan ci ki in ji daɗin ki. Kin ga in na dan ci ki din nan, na dan ci wannan kayan da kiga karfi ya damun na dan dada cin ki, kowa haka bane. Ke kuma kina cewa to me gidana, to masoyi, habibi na, to my love, wallahi ina son ka, na rantsi ina kaunar ka har ga Allah. Kar ki faɗi haka don son zuciyarki, ki faɗi haka don tsakaninki da Allah da soyayya da kike mishi. A haka sai ya dan sare miki ita, sai ka dan kwanta, ka dan huta. Ita ma haka kafin ta tashi ta kuma dan ɗauko kayan marmarin nan da zaka kuma ci. Idan ka ci sai ka kuma shiga ramin ci, sai ka ci ramin, ko ba haka ba mata? Wannan nishaɗi ne, daɗi ne. Bacin wannan, kina iya saduwa da mijinki a zaune, lokacin da yake bisa katifarki, kin shimfiɗa muku bedsheet, kin kuma kawo wani ƙyallen kin shimfiɗa, saboda gudun kar ya ɓata miki bedsheet. Yana yin wannan, kuna zaune, wannan yi na biyu kenan. Kuna zaune, kina ɗan tsotso nonon, kina jin gindin, shi kuma yana shan nono, yana jangwalo ɗayan, yana taɓo shi, yana taɓo ɗayan, yana taɓo ɗayan. A haka kuna yi, tana zai ce za ki jiya da maka miki ita a cikin yar abin nan mai ɗan rami kamar ramin ɗiban ruwa. Shi kuma sai ya saka gugan shi, sai ya fara kwarfo ruwa mai daɗi mai zaƙi, yana yi yana sassoka miki ita, yana ɗan sassoso miki inda mai daɗin nan yake shiga. Ke kuma a lokacin sai ki sake sabon salo. Kina yi har ya kawo wacin an yi na zaune, kuka ɗan bawa guri iska, kuka ɗan huta. Wani namijin yakan iya yi a lokaci ɗaya sai ya sama da guda 3 a dare ɗaya, wani namijin kuma sai dai ya yi na dare ɗaya
sau ɗaya. Dab da asuba yayi. Wani namijin ma bayan an idar da asuba yayi lazimi yakan iya koma kan matar shi. To, bacin wannan sai kuma na tsaye. Idan yana buƙatar ki a tsaye ke kanki ba sai ya ce ga yanda za ki yi ba, sai ki kuma yi a tsaye. A nan ma kina tsugune kin sa ta a baka, wannan 'yar abar kina ɗan jawo ta, kina ɗan tsotse ta kamar mai shan nono. Kina yi kina ɗan zira ta haka tana ɗan shiga ɗan cikin bakinki sosai, kina ɗan zare ta a haka. Shi kuma lokacin yana tsaye kawai wani abu yake ji yana tsarga masa a jikin shi, sanda zai ɗago kiyo sama. Wani namijin idan daɗi yayi daɗi ko a bakin gado cillar da ke zai yi, sai dai ki ji ya zura wannan 'yar abar tashi wato gindinsa. Wannan gindin namiji, wannan gindi mai daɗi, za ki ji ya zura a cikin naki gindin. Kuna yi kina tsotso wani kina jan wani. Idan ta kama duka biyun za ki saka hannunki kina ciccan su. Wani namijin kuma ya fi son ki zira mishi ɗan yatsanki a cikin kunnen shi kina ɗan sassosa mishi kunne. Wani namijin kuma ya fi son ki ringa shafa mishi kanshi, yana ɗan zira miki kema kina jin daɗi, shi ma kine mishi abin da yake jin daɗi. Duk idan kuna yin haka, a haka za ku gamsar da kanku. Dan Allah mata ku daina amfani da abu ɗaya yayin gogewa in an gama, saboda ana ɗaukar cuta ko kuma ku ringa samun raguwar soyayya ga mazajenku. Kowanne kamata yi ki ware mishi naki daban nashi daban. Kina gama kika goge sai ki tashi zaune in kin huta, sai ki sa shi ma nashi ki ɗan goggoge masa gindin nashi. Kina ɗan daga gindin kina ɗan goggoge mashi duk inda ya kamata, inda kika san ya taɓa ɗin. Idan kika gama goge mishi, sai kuma ki ɗauko suturar shi ki ɗan zira mishi ko ɗan pant ne da yake sawa yayin kwanciya, saboda Allah ya haramta kwanciya na tsawon mintuna tsirara. Idan kuka yi haka ku sutura da jikinku, in za ku dawo sai ku ɗaura alwala, sannan ku kuma dawowa, sai kuma ku kuma cin junanku. Ke kin ci shi ya ci ki, kowanne ya ci gindin kowa. Wannan gindin mai daɗi, wallahi horon namiji da daɗi mata, musamman kina taɓo 'yan gwalaken, yana ɗan tsara miki ita ke kuma, shi kuma yana jin wannan ramin duk duniya a lokacin da yake ke tare da shi, ji yake baya ƙaunar ya ji wani abu ya taho da zai ɗaga ki a lokacin. Habawa idan da rana ne ma, idan ana yi ga iskar fanka tana kaɗa ku ji an ƙwanƙwasa ƙofa, gashi kun shiga turmi da taɓarya. Ai wallahi ba kowane namiji ne zai yadda ya kyale ki tashi ba, ke ma kuma lokacin ina aikin tafi ba za ki iya ba, kina shashsheƙan nan mai daɗi. Dan Allah mazaje, ku rinka kyautata matanku, su ma mata su rinka kyautata muku yayin kwanciya. Ba sai mace tana son abin hannun mijinta ba za ta zo inda ya fi. Dan Allah mata, ku dage, ba wai mu zo mana jifan gafiyar baidu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka biya mu. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Sai karo na biyu.